Yawwa, salamu alaikum. To, yau za ku ganni da roba, za ku ganni da haɗin madarorin turare, sannan ga kuma auduga. Wannan wani turare ne mai kyau, mai ƙamshi, wanda ake cin riba 2 ko 3 da shi. Ana turara kaya da shi, ana turara jiki, kuma ana yin turaren tsuguno. Sannan za ka turara jikinka, yana saurin kama jiki, kuma turare ne na ƙuya, wanda idan ba ka buƙatar wahalar da kanka wajen yin turare wanda zai wahalar da kai ko ya jijjiga maka jiki, za ka yi shi simple and easy. Ana sai da shi, kuma gaskiya turare ne mai kyau. Sai kin gwada za ki gane. Shi dai wannan turare abin da ake buƙata, za ki nemi audugarki gata. Na fi siyo yar kanti saboda ita a gyara take. Idan kika neme ta gata, za ki gani zan juye ta a cikin roba ta kamar haka. Kuna kallo, gashi na sassaka audugata a cikin roba kamar haka gata, kamar yadda kuke gani. Turare ne na ƙuya amma gaskiya yana da kyau. To, yanayin space ɗin mu kenan na cikin robar. Bayan mun yi haka kuma za mu ɗauko waɗannan haɗin madarorin turare. Wannan madarori ne da an haɗa su narcis, su bishira, su 212. Turarurruka dai masu ƙarfi sosai wanda ake saka su a turaren wuta. To ga su aka harhaɗa a nan. Gashi zan yi amfani da waɗannan turarurruka, zan zuba su a kan auduga. Gashi kamar yadda kuke gani. Gashi kamar yadda kuke gani. Gashi na zuzzuba wa audugata. To zan cakuɗa ta inda bai ji ba. Ina so ya ji, ya kama ta sosai. Kamar yadda kuke gani, ana so audugar ta kama turaren, ya bi jikin audugar sosai. Kamar yadda kuke gani gashi. Gashi. Idan ma na ga turaren yi yawa, zan iya na ƙara auduga kamar haka. Shi wannan turare ba abin da ake saka masa, abin da yake buƙata kenan. Gashi. Zan caccakuɗa audugata yanda zan tabbatar kowacce a ciki ta kama turare. Gashi kamar yadda kuke gani, kowacce auduga yanzu ta jiƙe da turaren nan da nake so na yi amfani da shi. To, a haka za ku ce to shi kenan, yanzu shi wannan turaren yaya ƙanshinsa zai kasance. Ƙanshi fa ba kama hannun yaro fa. Ƙanshi ma mai kyau. Sannan kuma turare ne da ko a wani irin yanayi kika yi baya cin gawayi. Bari mu gwada da gawayi na Hausa. Kasancewar akwai wacce ta yi min complain a cikinku cewa wai duk sanda ne turare ina gwadawa da bona. To, tana ganin kamar in an gwada da bona, ai ba lalle ne ya ƙamshi ba, ba lalle ne zai ci wuta ba idan aka sa shi a gawayi. To gashi kuna kallo, bayan na gama haɗa, gashi na sa shi a gawayi. Ku duba ku ga hayaƙin da yake. Kin ji ƙanshi kuwa? Ƙanshi ba kama hannun yaro. To gashi nan, wannan shi kuma wannan kalar turare ne da ake yi, wanda yake simple and easy, ba shi da wahala haɗawa. Za ki samu container ko ma a cikin kamar irin wannan robar, za ki rufe abinki. Za ki iya turara kaya da shi, za ki iya turara jiki ko kuma ɗaki. To na gode.